rayuwa ka so kanka kuma ka so dan uwanka in ba ku yi karatu ba ficincinu yanzu a bude yake ko ni yaron da yake barna ko Iran ma ba a wannan barna yanda yake a Kano yanzu barnan da ake shi an ci ana makara so yake ice duk malamin hadisi daga Buhari da Imam Malik duk kira suke yi ba abin da suka yi she li ta tafin da in shi'a suka yi wanda ko kira'a ma Allahu Akbar ba su iya ba shi ya doko yake karanta ma wawaye ne izagi Buhari kai idoki sahabi ya ce kai Anas ma bai taso gidan manzala ba ce kariya ne Anas gidan manzala bai taso ba mahaukaci mahaukaci ikan warke wani lokaci fara gaskiya wallahi ka taba kowa ka zaman lafiya amma wallahi ka taba manzon Allah ai zaka ji ciki billahi lazim so bai san menene a jini ba bai san me a jini ba kuma yana kuri yaro dan karman yaro ka zo ka ce duk wanda magabatan wai ba sa nan lokacin manzon Allah suka zo suka kikkiro a jise kai da ka zo kwanan nan kai zaka gyara bunda Buhari da Imam Ahmad da Imam Malik da manya-manya malamin kai zaka zo karshen duniya ka ci gyaran su baka tosiya ma kanka kan saki mutan iban taba gan irin wannan tunanin ba ina su fayin da suke dawo su manzon Allah ina suke muti zo ya ce Buhari ya ruwaito hadisin da ya nuna cewa manzon Allah ya zina duk wannan kalman in kana fage shi baka ji nauyi lafzi ma ba haka yazo ba kama Buhari ƙarya kama al'umma ƙarya kama manzo Allah ƙarya ka ci mutunci manzo Allah ma wannan fada wannan kalman ma ina bukata a ladabtar da mutum eh wallahi manzo Allah daban yake daga murya a gaban manzo Allah ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi kawai daga murya bi gaddin nazar gaskiya kike fada ko me kake fada dai karka daga murya fiye da murya manzon Allah ya ka zo baka fahimci hadisi ba ka yi wannan jara'a ka fada wata kalma tarin soci wannan abin da ake nufi kenan abin da auce shekara dubu da shekara ɗari hudu da wani abu kai yaushe aka haife ka ka zo ka ringa wannan kallo ana zuba kallo ana kallo jami'an sar kuma suna shiru ana tara wawaye ana in an yi ƙarfi sannan a ce za a gyara kun san abin da yake so a gina al'umma ba za su yada ba shi ne taɓa gidan manzon Allah da taɓa iyalan manzon Allah kun ga duk duniya ba wanda ya bar shi'a a zama lafiya amma kuna kallo na gida ce koya abin da ka ganda ma amma abin da yaro ke so shiga kuyayen su na insha ba sa fita haka wani su abu suna kara hadisi ne wanda ke cewa an zo da shi ne a kan irin yadda manzo Allah yake da karamci da tosai Buhari ya ruwaito ce ku yanga ikan zo ina da wani abu tana da wani abu na hakkinta shi ta zo ta doki manzo Allah manzo Allah ya karbo ta hakkinta wannan hakkin ne fassara wannan hadisi yaro cewa Buhari ya ruwaito hadisi cewa mace tana gyau han manzo Allah je ibiya bukatar ta ita ka fada wannan kalma yaro musulmi ko bai yahudi zaka fassara wannan hadisi ko bai yahudi ne kai ko zanda kanka yake me kuma ka fada nan a kasar musulmi da wannan kalmomin amma saboda wuta Kano ma kai masa jinjir ake tabaruka ni ban taba ga irin dawan son annabi Muhammad a Kano ba wuta jinjir ake kai masa kuci na zagi annabi kuma kuci kuna zagi annabi ba za ku gain annabi ba ba za ku gain wanda ba zai gain annabi ba wawaye ka duki yar ka kai kana wannan wuta ka ci kana son manzala son manzala wasa ne gidadanci ne billahi lazim tun farko har karshe duniya suka kai
sun ce ba sa son manzo Allah sakamako shine wuta ba demokraci a wurin Allah yaushe kai karatu waye kai ka gado hadisi Buhari bai tabba aje hadisi koya daya ba she ji rauda she raka biya shawarci Allah kafin aje bai tabba aure ba saboda motaban sunan manzo Allah ka zo yaro a cikin wannan kwatamin da ka zo kana fada wannan abu kuma gare ana shiru ana magana ce wahabiyawa izara wahabiyawa bane shi da jambakin su to ana gani da ban suna ne in ba matasa ne saka misali ne suke wannan kokarin yanzu abu ya kai haka abun tosai ne yanzu anke biya wa kanana sun manzo Allah kuma na rasa wani irin ukur ne wani irin tunani ne mutum ba ka sarai abin da yake fara annabi Muhammad ne fara